Rara ta kafa bakinta akan nonon Nihila tana tsotse shi yadda ya kamata. Hannunta ɗaya na kan ɗayan nonon Nihila ɗin, ɗayan kuma yana cikin gindinta. A yanda take sunkuye, haka take cin kanta da kanta. Wani ruwa na biyowa sangala-sangalan cinyoyinta, yayin da bakinta har yanzu yana shan nonon nata. Ita kuma Zanku kwanciya ta yi a daidai ƙarshen gadon Nihila ɗin. Ƙafafuwanta suna reto a waje. Ta danna yatsarta cikin ramin durin Nihila ɗin. Ga dogon harshenta mai tsini tana karkaɗa shi akan tsakarta. Cike da gwanin cewa take murza yatsanta tana lashe mata iyakan tsakarta. Tana karkaɗa harshenta cikin sigar tada duk wata sha'awa da ke tattare da ita. Ai kuwa dukkansu a haukacen suke, idanuwansu tamkar na mashaya, ga su dai a buɗe amma ba abin da suke iya gani. Ita kuwa Sumi tana kan gadon Sajida ta yi kwanciyarta tsirara, ita ma ta buɗe ƙafafuwanta sosai, ta kafe ƙafanta ɗaya da jikin bango. Gindinta ya buɗe sosai sabida kallon bidiyo na batsa da take a hannunta. Hannunta na kan durinta tana kwakwalewa, tana wani irin marmatsa jikinta, tana daga duwaiwakanta sama-sama, tana wani irin kuka mai tada tsikar jiki. A cikin abin da bai fi kyaftawar ido ba ne, duk ta yi karo da mugun ganin nan. Wani ƙara ta saki wanda ya sa su tsorata su kai firgit, kamar tsakiyar maɓulin ramin makoshinta. Sai da ta tsotse martabar buransa tas, ta lugugui ta jakan madoransa, sannan ta kwanta ta buɗe masa cinya. Masoyi zo ka ci duri mai daɗi, yana min zir yum masoyi, kamar kiyashi na min yawo a ciki. Saboda a lokacin da yaro zai fara gane cewa fa ya fara jin daɗin wannan abun, fa abin shi yana tashi, yana so ya ji daɗin wannan abu, yana so ya fara wannan abun, to a lokacin kuma sai a zo a mishi aure, to duk sai su iskance can a ɗaki. Ita ma yarinya, wai ni kam jama'a assalamu alaikum, ina aka kai auren dole ne jama'a? Wai kuna jin auren dole yanzu jama'a? Ni wallahi mi zaman da na ji maganar rabon da in ji maganar auren dole, ana auren dole dan Allah jama'a, yaushe da ana auren dole, kuma yanzu ake bukatan auren dole nan fa. Ni yanzu da za a mun auren dole ai da na so, wallahi ni yanzu duk wanda sai mu auren dole so da ke kai. To yanzu ake bukatan aure jama'a, abubuwa sun yi tsada, mata sun rikice, kan mata yake yi. Babu wanda zaka iya gani ka ce wannan ita ce kuma zan iya aurenta, zan iya lallaba da ita. Su ma mazan kansa hayaki yake, babu wanda zaka gani ka ce zaka iya. Yanzu iyayen ma sun daina hango irin a dan ganka dan wani din nan, dan gidan wani, a ce ka dan gidan wani hankali gare shi, bari a ba wanci, ko kuma yar gidan wanci hankali gare ta, bari a ba wani. Ko kuma a cikin dangi haka irin auren zumuncin nan da ake yi. Ko yanzu ake son auren saboda rayuwa ta yi tsada. Saboda auren dole komai za a yi miki ne, Allah kefin za a yi miki komai, ke kawai you just relax. Haɗin kai ne da wanda aka yi da wanda ake duka za a yi. Ina labarin kuma auren wuri da ake lokacin nan, a ce an kama mu wance, an kama mu wane dan shekara 18 da yar shekara 12 ko 13, a yi auren lokacin fa ya fi daɗi, wallahi lokacin ya fi daɗi. Ko iskanci babu a lokacin, ba iskanci ba ta yawaita ba, saboda a lokacin da yaro zai fara gane cewa fa ya fara jin daɗin wannan abun, fa abin shi yana tashi, yana so ya ji daɗin wannan abu, yana so ya fara wannan abun, to a lokacin kuma sai a zo a mishi aure, to duk sai su iskance can a ɗaki. Ita ma yarinya a lokacin da ta fara kai, ina faɗan jin shi, ina so a dan fara taba min kaza fa, ina so in dan ji kaza fa, na fara tunanin kaza fa, to a lokacin kawai tsari sai ka ga an yi shi a ɗakin miji, kawai su karata a can fa. Amma yanzu sai sa iskanci ya zo ya waita yanzu, subhanallah. Kai gaskiya ni ne da za ta dawo yanzu, da na ji daɗi. Dan Allah jama'a, idan kana so da ta dawo yanzu, dan Allah mu haɗa comment section. In dai kana son da ta dawo yanzu, mu haɗa a comment section. Wani a ce ka ɗan gidan wani hankali gare shi, bari a ba wanci, ko kuma yar gidan wanci hankali gare ta, bari a ba wani. Ko kuma a cikin dangi haka irin auren zumuncin nan da ake yi. Ko yanzu ake son auren saboda rayuwa ta yi tsada.
saboda auren dole komai za a yi miki ne, Allah kefin za a yi miki komai, ke kawai you just relax. Haɗin kai ne da wanda aka yi da wanda duka za a yi. Ina labarin kuma auren wuri da ake lokacin nan, a ce an kama mu wance an kama mu wane dan shekara 18 da yan shekara 12 ko 13 a yi auren lokacin fa ya fi daɗi, wallahi lokacin ya fi daɗi, ko iskanci babu a lokacin, ba iskanci ba ta yawaita ba, saboda a lokacin da yaro zai fara gane cewa fa ya fara jin daɗin wannan abun fa abin shi yana tashi yana so ya ji daɗin wannan abu, yana so ya fara wannan abun, to a lokacin kuma sai a zo a mishi aure, to duk sai su iskance can a ɗaki. Ita ma yarinya a lokacin da ta fara kai ina faɗan jin shi, ina so a dan fara taba min kaza fa, ina so in dan ji kaza fa, na fara tunanin kaza fa, to a lokacin kawai Heidi sai ka ga an yi shi a ɗakin miji kawai su karata a can fa. Amma yanzu sai sa iskanci ya zo ya waita yanzu, subhanallah. Kai gaskiya ni ne da za ta dawo yanzu da na ji daɗi. Dan Allah jama'a, idan kana so da ta dawo yanzu, dan Allah mu haɗa comment section. In dai kana son da ta dawo yanzu, mu haɗa a comment section.